Uwarsu ta haife su biyar da wata irin baiwa ta ban mamaki. Ɗan farko na da kai ɗaya kamar na mutane, na biyun na da kawuna biyu, na uku kawuna uku, na huɗu kawuna huɗu, har zuwa na biyar mai kai biyar. To, ba a nan gizo yake saƙa ba, abin da ya faru shi ne mafi ban mamaki. Ku gyara zama domin sauraron Biba Stories. A wani ƙaramin ƙauye, akwai wata mata da ta daɗe ba ta samu haihuwa ba. Ta shiga damuwa sosai. Kullum idan ta ga mata da 'ya'ya sai ta ji dama ita ce. Kullum burinta shi ne ta samu ɗa. Haka mijinta zai dinga kwantar mata da hankali, yana ba ta magana. Ya ce kar da ta damu, malaminsa ya masa alƙawarin cewa ko mai zai faru kafin ya bar duniya lallai zai samu ɗa. Amma saboda tashin hankalinta da damuwa, ta daina sauraron mijinta. Ta tafi wajen wani boka a ɓoye ba tare da mijinta ya sani ba. Boka ya ba ta ƙwaryar tsafi, ya gaya mata yadda za ta yi amfani da wannan tsafin. Ta je gida ta aikata. Aiko cikin wata 3, kamar yadda boka ya ce, ta samu juna biyu. Wannan cikin ya bambanta da kowane irin ciki da aka sani, don a kullum girman shi ke ƙaruwa. A haka ta yi ta fama da cikin har lokacin da za ta haife shi. Ta sha baƙar wuya lokacin naƙuda. Ta haifo na ɗaya lafiya lau, ta kuma ƙara haifo na biyu mai kai biyu, na uku ya biyo baya da kai 3, haka na 4 ma mai kai 4, har zuwa na 5 mai kai 5. Mutane sun yi matuƙar mamaki don ba su taɓa ganin irin wannan lamarin ba. Shi ma mijin da ya ga haka ya garzaya gurin malaminsa don ya gaya masa halin da ake ciki. A nan ne malamin ya bayyana masa cewa ai matarsa ta je ta nemi haihuwa gurin boka, ba ta yi haƙurin da ya ce masu su yi ba. Jin wannan labarin ya taɓa baban waɗannan yaran. Daga nan ya soma rashin lafiya har lokacin shi ya yi. To, ita dai mahaifiyarsu tana son abinta a haka. Ta ci gaba da renon ɗiyanta cikin so da ƙaunarsu. Ya za ta yi? Yaran suka tashi cikin rashin jin tsoro, ga ɗauko mata magana. Ɗan na farko mai kai ɗaya, wanda take kira da ɗan zabarma, kawai ne ke jin maganarta da kuma biyayya. Ko aike za ta yi, ta gwammace ta aike shi, saboda shi kaɗai ne zai je ya dawo ba tare da an kawo mata ƙara ba. Yayin da shekaru ke wucewa, yaran suka ƙarfafa. Ɗan zabarma ke taimakawa mahaifiyarsa a gona, yana ɗebo mata ruwa kuma yana girmama kowa. Amma 'yan uwansa suka fara kishinsa, suna faɗin, wai me yasa mama take masa irin wannan ƙauna? Ɗan uwa mai kai biyu ya yi magana da bakuna biyu. Muna da ƙarin kawuna, ƙarin hankali, ƙarin hikima, na 3 ya ce. Ƙarin ƙarfi, na 4 ya faɗa. Mu ne mafi girma, na 5 ya furta, yana kaɗa kawunansa 5. Da farko, tun kafin kishin ma ya girma, sai su ɓoye kayan aikin gonar ɗan zabarma, su cinye abincin da aka ajiye mashi, ko kuma idan zai wuce sai su tare ƙafa kan hanya, su taɓe shi ya faɗi, sai su tuntsire da dariya idan ya faɗi. Ko da za su je farauta, ba sa zuwa da shi. Ummansu ta lura da karar tsana da yadda suke kallon ɗan zabarma cikin rashin ƙaunarsa kamar ba ɗan uwansu ba. Wata rana tsakar dare ta farka, ta ji suna magana a cikin ɗakinsu. Umma na ƙaunarsa fiye da mu, ta ji wata murya ta faɗa. Tana ba shi kulawa fiye da mu, shi kuma yana tunanin ya fi mu, wata murya ta faɗa tare da tsaki. Gashi kuma mu ne mafi cancanta da a yi mana komai don mun fi shi komai. Wataƙila ya kusa haɗuwa da hatsarinmu, wani ya faɗa cikinsu. Washe gari da safe, da ta ga 'ya'yanta 4 sun fita, sai ta kira ɗan zabarma. Ya shigo da murmushi a fuskarsa. Lokacin da ya ga hawayen mahaifiyarsa ne murmushin ya ɓace. Me ya faru, Umma? Ya tambaya. Amma ko magana ba ta iya masa ba da farko. Ta hau saman ɗaki, ta ɗauko wata sanda ta miƙa masa, ta ce cikin muryar kuka, wannan sandar ta mahaifinka ce. Shi ya je dajin Katuru ya sassaƙa ta da kanshi. Ɗan zabarma ya kalli sandar, sa'an nan mahaifiyarsa
ya ce, ban gane ba, ɗana, ta ce, ta ja shi kusa. Ka san na san ‘ya'yana kuma kai ma ka sani, na san abin da za su iya aikatawa. Ta dakata tana goge idanunta. ‘Yan uwanka sun zama masu haɗari, suna nufin cutar da kai. Amma Umma ta katsar da shi, a'a, ka saurare ni, ta matse sandar cikin hannayensa. Dole ka tafi yau, yanzu, kafin su dawo. Ni mahaifiyarka ce, kuma na fi son in rasa ka cikin garin nan da a ce mutuwa ka yi. Ɗan Zabarma ya ji duniyarsa ta masa ɗaci. Ina zan je? Ya tambaya. Ko ma ina ne, amma ba nan ba. Ka yi amfani da wannan sandar don farauta. Mahaifinka ya yi wannan sandar. Shi ne kawai abin da ya rage min daga gare shi, kuma yanzu shi ne kawai abin da zan iya baka. Amma dole ka je nesa, ka gina rayuwa inda ba za su same ka ba. Sai na sake ganinka, wataƙilan idan ka samu ƙaruwa. Ta yi dariyar ƙarfin hali. Ta kalle shi yana tafiya, sanda a hannunsa, har ya ɓace. Sa'annan ta koma ɗakinta ta yi kuka, kukan rashin mijinta da ɗan da ta rasa don ceton ransa. Lokacin da sauran ‘ya'yan suka dawo da yamma, suka tambaye ta inda Ɗan Zabarma yake. Ta gaya musu kawai ya tafi neman arzikinsa, ba zai dawo ba. ‘Yan uwan suka yi murmushin ƙeta. Bayan ya yi tafiya na ‘yan sa'o'i, Ɗan Zabarma ya haɗu da wani mafarauci a hanyar daji. Mafaraucin na kallon wata tsuntsuwa a kan bishiyar kuka, amma bai da abin da zai farauta tsuntsun da shi. Yana hango Ɗan Zabarma da sanda ya ce, yawwa, saurayi, don Allah ba ni sandan nan na jefo wannan tsuntsun. Tun da safe muke nan, ta ƙi ta tashi, ni kuma ban bar gurin ba. Wannan sandar ita ce kyautar mahaifinsa, sadaukarwar mahaifiyarsa. Amma ya ga kamar mafaraucin na cikin matsananciyar buƙata. Sai Ɗan Zabarma ya tausaya masa, ya ba da sandar. Mafaraucin ya miƙa hannu sosai, ya daddage da ƙarfi, ya jefa sandar. Aka sami nasara, tsuntsu ya faɗo daga bishiya a mace, amma sandar ta maƙale a can cikin rassan sama, ta rataye can. Idanun Ɗan Zabarma suka cika da hawaye. Ya fara kuka. Sai mafaraucin ya ce, yaro, lafiya dai? Sai Ɗan Zabarma ya soma waƙa yana faɗin, sandata, sandata, sandata da inna ta bani, abba ya gyara bakin dajin Katuru. Katuru ko ba kusa ba, balle yaro shi zo can, shi ebo mini sandata. Mafaraucin ya kalli yaro mai kuka, sa'annan sandar da ke rataye a sama can nesa. Zuciyarsa ta yi laushi. Ya ce, saurayi, don Allah kada ka yi kuka. Na ga alamar sandar nan na da muhimmanci fiye da komai a gare ka a yanzu. Ka yi haƙuri, ka ɗauki wannan tsuntsun da na kama. Ni ma tana da muhimmanci a gare ni. Ɗan Zabarma ya karɓi tsuntsun ya tafi. Ana nan, sai ya isa wani gida inda wata mata take tuƙa tuwo. Ƙanshi mai daɗi ya sa cikinsa ya yi gurnani. Bai ci komai ba tun safiya. Ya sallama gidan don neman aiki. Sai matar gidan, wata dattijuwa, ta amsa. Ya shiga. Tana ganin tsuntsu hannunsa, kwaɗayi ya motsa mata. Sai ta ce, me kake riƙe da shi nan, kai matafiyi? Ta tambaya tana washe baki. Tsuntsu ne goggo, mafarauci ne ya bani. Kai yaron arziki, bari in taimake ka na gasa maka ta yadda ya kamata. Ga duk alama kana da gajiya da yunwa, kuma ka san an ce baƙonka annabinka, zauna zauna. Ta karɓi tsuntsu daga hannayensa, ta ajiye shi a kan garwashi ƙarƙashin tukunyarta. Amma matar tana da yawan magana, tana ta tambayar Ɗan Zabarma abin da yake tafe da shi. Yana daga tsugunne ya buga tagumi, yake ba ta labarin. Hankalinta ya ɗauku a yayin da take tuƙa tuwo tana sauraron shi. Kafin su ankara, sai ji suka yi hayaƙi na tashi. Suna dubawa, aka ga tsuntsu ya ƙone ƙurmus har ya fara zama toka. Tana ganin haka, ta buga salati da sauri ta janye daga cikin wuta.
amma naman ya riga ya ƙone ta yadda ba zai ciyu ba. Sai idanun ɗan zabarma ya raina fata. Tsohuwa ta ce, ko da wata matsala ne? Sai ɗan zabarma ya soma waƙa yana faɗin, tsuntsuna, tsuntsuna, tsuntsuna da mahalbi ya bani mahalbi maɓad da sandata. Sandata da inna ta bani abba ya gyara bakin dajin Katuru. Katuru ko ba kusa ba, balle yaro shi zo can, shi ebo mini sandata. sai dattijuwa ta ce, kai yaro ka yafe ni, ka yafe ni. Ni mai sakaci ce, amma dakata, kadda ka ɓata ranka. Gashi ɗauki wannan abincin da na shirya, za ka ci ka ƙoshi fiye da yadda za ka ci wannan tsuntsun. Abin da ya lalace ya riga ya lalace. Ɗan zabarma ya karɓa ya yi godiya, ya ci har ya samu ɗumame washe gari. A washe garin ɗan zabarma yana ta tafiya har ya gaji, sai ya hango wani dattijo ƙarƙashin bishiya yana saƙa tabarmi. Sai ya ga bari ya ɗan zauna a inuwa har na wani lokaci ya huta. Barka da warhaka kawu. Ɗan zabarma ya gaishe shi cikin girmamawa. Sannu sannu, maraba, dattijon ya faɗa cikin sakin fuska. Daga ina kake tafe haka? Ya tambaya. Daga nesa nake tafe, na fito neman aiki ne, in ji ɗan zabarma. A to zauna ka huta a nan, dattijon ya faɗa. Ya zauna ya soma ba da labarinsa game da abin da ya fiddo shi daga gida. Shi dattijon yana saƙa yana sauraro, hannayensa ba su daina aikinsu ba. Yana yi yana gaɗa kai kawai saboda yunwa na damunsa. Amma bayan ɗan lokaci, cikin mai saƙa ya fara yin ƙara, alamun yunwa sosai. Ya ce, kai saurayi, ina jin kunyar tambaya, amma ina jin yunwa sosai. Za ka iya raba wannan abincin da ni? Ɗan zabarma ya bashi abincin ya ce, ya ci ya rage mashi. Amma dattijo na da yunwa sosai, ya ci har duk abincin ya ƙare. Lokacin da ya gama ci, sai idanun ɗan zabarma suka rena fata, suka cika da ƙwalla. Dattijon ya ce, la, ka yi haƙuri fa, yunwa ce ta sa nan manta da abin da nake yi, har na cinye maka abinci. Sai ɗan zabarma ya soma waƙa. Tuwona da matuƙi ta bani, matuƙi maɓad da tsuntsuna. Tsuntsuna da mahalbi ya bani, mahalbi maɓad da sandata. Sandata da inna ta bani, abba ya gyara bakin dajin Katuru. Katuru ko ba kusa ba, balle yaro shi zo can, shi ebo mini sandata. Dattijo ya ce, to dakata, ɗauki wannan tabarmar da na gama saƙawa yanzu. Na saƙa ta sosai kuma tana da daraja. Za ka iya sayar da ita ka samu ka ci abinci. Sai ɗan zabarma ya karɓa, ya yi godiya, ya ci gaba da tafiya. Ɗan zabarma ya isa wani gari inda ya ji ana kukan wata budurwa ta mutu, danginta suna shirya jana'iza. Muna buƙatar tabarma, wani ya faɗa. Kantin mai saƙa ya rufe kuma ba mu da abin da za mu naɗe ta da shi. Lokacin da suka ga ɗan zabarma yana ɗauke da tabarma mai kyau, suka ji daɗi. Aka tambaye shi, don Allah muna buƙatar wannan tabarma don jana'izar 'yar uwanmu. Kafin ɗan zabarma ya amsa, suka karɓe tabarma suka yi sauri suka naɗe yarinya da ta mutu da ita. Ɗan zabarma ya yi tsaye ya fara yi musu waƙa yana faɗin, tabarmata, tabarmata, tabarmata da masaƙi ya bani, masaƙi macen ya tuwona. Tuwona da matuƙi ta bani, matuƙi maɓad da tsuntsuna. Tsuntsuna da mahalbi ya bani, mahalbi maɓad da sandata. Sandata da ina ta bani, abba ya gyara bakin dajin Katuru. Katuru ko ba kusa ba, balle yaro shi zo can, shi ebo mini sandata. Dangin suka tsaya suka kalli juna. Ba za mu iya warware gawa da aka shirya don jana'iza ba, babbansu ya ce. Sai suka yi raɗa a tsakaninsu. Ba za mu iya mayar da tabarma ba, amma za mu iya baka yarinyar tun da kana son tabarmarka. Don haka suka danƙara masa gawa da aka naɗe a bayan shi.
ba shi da zaɓi sai ya ɗauke ta ya tafi. Da dare ya yi, ɗan Zabarma ya shiga wani ƙauye, yarinya da ta mutu na ɗaure a bayansa. Ya tunkari wani gida, ya yi sallama, aka amsa. Sai ya shiga ya sunkuyar da kai, ya ce wa mutanen gidan, matata tana ciwo sosai. Mun yi tafiya don mu isa wurin mai magani a wani gari, amma mun gaji sosai, ba za mu iya ci gaba da tafiya ba. Dare ya yi, za ku iya ba mu matsuguni har zuwa safiya? Iyalin suka ji tausayinsu. Tabbas, kawo matarka a ciki, aka amsa masa. Suka ba ɗan Zabarma da matarsa ɗaki na musamman, har ma suka kawo masa abinci. Da gari ya waye, ɗan Zabarma ya rasa ƙaryar da zai yi da aka zo duba su da safe. Sai ya fara kuka. Aka tambaye shi ko lafiya, me ya faru? Sai ya ce, matata ta mutu, na kawo ta nan da rai, yanzu ta tafi. Sai suka tausaya mashi, suka taimake shi aka binne ta. A nan aka ba shi gurin zama, yana masa aiki, suna ci da shi. Suka zama uwayen gidansa. Sai wata rana ya yanke shawarar ziyartar mahaifiyarsa don ya gaya mata cewa ya samu gurin zama kuma lafiyarsa ƙalau. Lokacin da ya gaya wa uwayen gidansa, sai suka ga hakan ai ya kamata, har suka ɗauki 'yarsu suka bashi a matsayin matarsa. Ɗan Zabarma ya ji daɗi sosai. Ya shirya ya tafi da matarsa, amma ya yi mata bayanin yadda gidansu yake. Ta ce masa ta amince za ta bi shi a haka. Suka kama hanya suka tafi. Lokacin da suka kai hanyar ƙauyensu ba da jimawa ba, sai suka haɗu da ɗan uwa mai kawuna biyu. Ɗan uwan ya gansu, ya tara hanya, ya fara yi masa tambayoyi, shi kuma ɗan Zabarma na ba shi ansa. Ga tambayoyin da yake masa, sai shi mai kawuna biyu sai ya ce, ina sandar ɗan Zabarma? Sai ɗan Zabarma ya ansa da, na sai sat. Sai ya tambaye shi, ina kuɗin ɗan Zabarma? Sai ya ce, na sai shanu. Ina shanun ɗan Zabarma? In ji mai kawuna biyu. Na yo aure, in ji ɗan Zabarma. Ina matar ɗan Zabarma? In ji mai kawuna biyu. Sai ɗan Zabarma ya amsa mashi, ga ta a baya. Sai wannan yake tambaya, me take wa kuka? Sai ɗan Zabarma ya ce, Sukanu ta gani. Sai wannan ya ansa da, bata ga Sukanu ba, takwan Sukanu na tafe. Shirgingin shirgingin Sukanu na tafe. To yanzu ku tsaya ku ji yadda waƙar take. Ina sandar ɗan Zabarma na sai sat, ina kuɗin ɗan Zabarma na sai shanu, ina shanun ɗan Zabarma na yo aure, ina matar ɗan Zabarma gata a baya, me taka wa kuka? Sukanu ta gani, kai bata ga Sukanu ba, takwan Sukanu na tafe, shirgingin shirgingin Sukanu na tafe. Ɗan uwa mai kawuna biyu ya yi dariya, ya wuce. Zuwa anjima sai gashi suka haɗu da mai kawuna uku. Shi ma haka ya yi masa tambayoyi. Haka suka haɗu da mai kawuna huɗu, har zuwa mai kawuna biyar. Duka haka suka yi ta yi masa tambayoyi, yana ba su ansa, har suka ƙarasa gidansu. Da suka isa gidan mahaifiyarsa, tana waje tana niƙa. Lokacin da ta ɗaga kai ta ga ɗanta da rai da lafiya da mata a tafe, ta tafi da gudu tana kiran ɗana ɗana, ta rungume shi. Kana nan da rai, kuma wace ce wannan? Mama, wannan matata ce. Mahaifiyar ta rungume su cikin farin ciki, amma farin cikinta ya sauya zuwa tsoro. A lokaci ɗaya da ta tuna da sauran 'ya'yanta, sai ta ce, ɗana, ba za ka iya zama a nan ba. 'Yan uwanka na sani, mama, mun zo ziyara ne kawai. Ya katse ta. Sun ƙara zama masu haɗari. Bayan tafiyarka, barna suke yi cikin garin nan sosai. Suna cikin fira, sai suka ji muryarsu a tafe. Sun dawo. Fuskar mahaifiyar ta canza zuwa ɓacin rai. Ta ce da sauri, ina zan ɓoye ku? Ta kai su gurin rumbuna ajiya, ta ce, ku shiga ɗaya da sauri, rumbun aya ko na nama. Ɗan Zabarma ya yi tunanin wannan rumbun naman na 'yan uwansu zai iya kasancewa naman mutane ne a ciki.
sai ya zaɓi rumbun aya. Mahaifiyar ta tura su ciki ta rufe ƙofa. 'Yan uwan suka shigo cikin gida da arerewa. Umma, mun haɗu da baƙi, ina suke ne? Mahaifiyar ta ce, ai sun zo, ko tsayawa ba su yi ba, sun riga da sun koma. A cikin rumbun ayan, ɗan Zubarmu da matarsa suna zaune cikin duhu, da ƙyar suke numfashi. Ga yunwa tana damunsu. Suka fara cin aya, ƙurmumus ƙurmumus, sauti na tashi. Ke Umma, wani sauti nake ji daga cikin rumbunan nan, mai kawuna uku ya faɗa. Mahaifiyar ta ɗan yi jim, sa'annan ta ce, ɓerayen nan kuma sun fara damun mu kwanan nan biyu, zan kafa musu tarko gobe. Ɓeraye? Mai kai biyu ya tashi, zan kashe su yanzu. A'a, ka bar shi har safe, an jibge aya da yawa, za ka rikirkitar da komai cikin duhu. Ta faɗa, zuciyar tana dukan uku uku. Allah ya sa suka yarda, suka wuce. Mahaifiyar ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi, sai ta je ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar rumbun aya. Ta ce musu, ku ci kaɗan kaɗan. Kafin wayewar gari, mahaifiyar ta buɗe ƙofar rumbun a hankali. Ku zo da sauri kafin su farka. Ta raka su har waje, aka tsaya ana kallon tsakanin ɗa da uwa. Ɗan Zubarmu ya ce, Umma, ina ƙaunar ki. Ta ce, ni ma ina son ka, kuma ba na son abin da zai cutar da kai. Kowanensu sai da ya zubar da ƙwalla. Suka yi sallama suka tafi. Mahaifiyar ta tsaya tana kallon su har suka shige cikin hazon safiya. Ta dawo ɗaki ta yi kukan da bata taɓa yin irinsa ba, sabida a yanzu dai ba abin da ta fi so a rayuwarta kamar ta ga ɗanta da matarsa a kusa da ita, amma babu halin haka. A yau ne ta yi da ta sanin zuwan ta gurin boka da ta yi don neman haihuwa. Da a yanzu watakil ɗan Zubarmu ne kawai ta haifa, kuma da yanzu tana cikin kwanciyar hankali, da yanzu mijinta bai mutu ba. A haka take ta tunani kala-kala. Tana cikin irin wannan tunanin labarin ya ƙare. So alhamdulillahi, da haka na kawo ƙarshen wannan tatsuniyar. Kuma ina son na ji ra'ayoyinku, ku yi mana comment. Jama'a, ku taimake ni, ku yi min subscribe, like da sharing. Dan Allah, na gode.